wajen haƙuri rasulallah Allah ma baya mai tamka habibi na rasulallah lalai Mahmudu ka bambanta da kowa da mai maka salamu alaika sallallah ba aiko annabi sai idan ya yarda da kai rasulallah salamu alaika sallallah habibi na rasulallah kyauta da yawa ana yi bara ku ji inda ba za samu ba dan annabi shi ya fara ta to daga shi ba za sake ba ai banda sahabu da ya baiwa aljanna ba nan ta kare ba dutsen uhudu na aljanna ne wa ya bashi mu ce rasulallah shi yayi isra'i yayi mi'raji ya gana da jallalla habibi na rasulallah ya je aljanna ya ga wuta har ya ga waɗanda ke wahala habibi na rasulallah an hada masa annabawa mala'iku ya shige ja sallah salamu alaika sallallah imamul anbiya ku amsa min shine rasulallah salamu alaika sallallah habibi na rasulallah an haifa abin yabo na garin maka amma an hana shi zama Allah ya yi mai umarnin kira izuwa islama mai girma da su kuma kafirai gashi bautar gunki sun kama ya ce su aje su bar bauta komai sai dai rabbana Allah salamu alaika sallallah habibi na rasulallah suka ce samsama gidan iyaye kakanni su ta yi nata habibi na rasulallah waɗansu suna faɗin ya da girman su za su bar abin bauta habibi na rasulallah shiga addinin Muhammadu wasu sun ɗauke shi yarinta salamu alaika sallallah to sai suka fara yakar shi sai ya daina kira zuwa Allah salamu alaika sallallah habibi na rasulallah domin wannan dalilin suke kashe duk wani wanda ya bi shi suna ta sanar da manyan gari cewa kowa ya kyale shi har ma da waɗanda ke nesa sun kai sa abin da zance shi kuma sai suka ce a dai da siye da siyarwa don su sha wahala haya kare